faɗi magai da imamiya ta gaban gaba sayyada ya Qurayshiya ta gaban gaba faɗi magai da imamiya. Nai sallama gare ki diya gun shugaba ya sayyada ki amsan ko ban ji ki ba, dan na sani gurin matsayi ba a kai ki ba, kin kwaikwayon ɗabi'un halin shugaba ta gaban gaba sayyada ya Qurayshiya ta gaban gaba faɗi magai da imamiya. Ya rabu kai salati kun miliyan 100 gun sayyada Batula yar albashari mai kwarjini da haiba halaye bari, duk kafirin da ya kita kwa zai shiga garari. Ya sayyada Batula ni dai ɗanki ne, mai kwaɗayin ya ringa yabo a gurinki ne, muni gare ni na biki a bayyane. Ya sayyada abun da ina san sirri ne ta gaban gaba sayyada ya Qurayshiya ta gaban gaba faɗi magai da imamiya. Ya'yan uwa ku bi ni ku ji na a hankali, duk mai yabon Batula ya zama kamili, duk duniya waye ko ya kai ta asali, kudan tuna ita ce faɗi yagun munzali. Matsayin Batula ya zarce ƙololuwa, ita dai Batul da Annabi ta yo shakuwa, wani ma batun idan ka ji sai ka yi dimuwa, domin abin ya fara a farkon faruwa ta gaban gaba sayyada ya Qurayshiya ta gaban gaba faɗi magai da imamiya. Wasu kafirai ga Annabi sun yi furci, ba zan iya faɗa ba da baki a furci, kun dai sani gare shi suna yin sakaci, dokan abin da suka yi a kai zan tsokaci. Inna adaina kalkausar Allah ya faɗa, sun manta tun azali ilahu ya shimfiɗa, wa zai rufe abinda ilahu ya shimfiɗa, ku biyo na a sanna a sauran baitin zan faɗa ta gaban gaba sayyada ya Qurayshiya ta gaban gaba faɗi magai da imamiya. Yau ga 'ya'yan Batula sun cika duniya, su ne zuriyar ma'aiki gairar la'ambiya, sayyidi Hassan da Usaini 'ya'yan Sufiya, su ne tushen sharifai 'ya'yan Sidiya. Ahlul baiti na Annabi ba ta makarya ku, ahlul baiti na Annabi wa zai ja da ku, a cikin baiti na Annabi dole a gaida ku, domin na san ma'aiki na ji da ku ta gaban gaba sayyada ya Qurayshiya ta gaban gaba faɗi magai da imamiya. Ahlul baiti na Annabi komai naku ne, kun dai sani ma'aiki na kakansu ne, birnin ilimi sadaukin nan babansu ne, sayyidi Abdallah mahaifin Annabi nasu ne. Ƙarshen girma Batular nan mamansu ce, jarumar mace Khadijatu to kakar su ce, sai da Aminatu ko maman kakansu ce, ko
sayyada ki yarda na zamto hadimi, ya sayyada cire min dukkan zulumi, ya sayyada ki yarda na zamto jarumi, a fagen yabo na zamto tamkar malami. In nai yaban yarje kauna su haddace, in sun kaji su ƙara gane kin yi kuce, ƙara fahimta cewa jannatu ta kuce, ruwan alkausar shi ma ƙoramar ku ne. Ta gaban gaba sai ya daya bakuran shiya, ta gaban gaba wadda magaida imamiya. Aya mama umma na mai san kice, ki mata shaida mai hidimar 'ya'yan kice, kun tarbiya gare mu a kullum sai ta ce, mu damga iyalan annabi kar da mu karkace. Ya mama mahaifa na ki saka da su, cikin ceton ki aya maman mu kisa da su, a harkokin su ki sanya ba mai ja da su, da Abdullahi da Sabi'i duk 'ya'yan ki ne. Ta gabana ba sai ya daya bakuran shiya, ta gaban gaba wadda magaida imamiya. A ƙarshe rabu ka ƙara salatai ba adadi, adadin taurarin nan da suke sama sammadi, gun sayyada batula yagun hamidi, yar shugaban halitta annabu walidi, annabu walidi. Ya sajida jadda ne yin yabo, ya abida da kanki kice mun me yabo, in kin faɗa umma ki kai ni ga sha yabo, al-Mustafa gaban sa kice mun